To kaji. Har yanzu muna kan al'amarin abin da ya shafi lamarin taɓarɓarewar tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya. Yayin da a yau din nan aka kai wani babban sumame a cikin jihar Kano ita kanta a dangane da 'yan ta'addan da suke ƙoƙarin yin garkuwa da mutane. Wanda su dai waɗannan 'yan ta'adda an kama su ne da bindigogi fistin guda biyu, sannan kuma an kama su da kuɗi kimanin naira miliyan 1.40. Sannan kuma an kama su da adduna, sannan kuma da wukake, wanda aka tabbatar da cewa sun zo cikin jihar Kano ne ba don komai ba sai don su sake siyan bindiga, wanda ake tunanin cewa sun zo siyan AK-47 ne ta hannun wani dan Kano wanda yake shi ma kuma dan cikin unguwar Hotoro ne, wanda suka hada baki da shi domin su zo su sayi makaman, wanda suka taho daga cikin jihar Katsina. Wanda kuma ko shakka babu sun yi wannan shiri ne, sannan kuma sun wannan tattaunawa ne ta yadda za su gudanar da aikin nasu ya tafi daidai. Sai dai a dangane da kwarewar jami'an tsaron ƙasar Najeriya, sannan kuma jami'an 'yan sandan cikin jihar Kano, da kuma irin yanayin addu'o'in da ake a cikin jihar Kano ya sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare jihar Kano daga shiga daga renin ɓata gari, wato dai daga shigowar ɓata gari su zo su aiwatar da abin da suke so kuma su fita lami lafiya. Wanda har ta kai ta kawo ga su kansu 'yan ta'addan sun shiga hannu, wanda 'yan ta'adda ne kimanin mutum 4 aka kama. To amma dai kafin mu je cikin labarin tsindin gadangadan da jin abin da ya kawo su takamaimai din bayan siyan bindigar, sai ku fara biyo mu da subscribers. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda ko shakka babu wannan ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Hakika 'yan ta'adda dai yau an kama su a cikin jihar Kano yayin da suke ta kokarin ganin cewa sun sayi wata bindiga wacce ake kira da AK-47. Wanda sun yi tattaki ne tun daga cikin garin Katsina ba don komai ba sai don su zo su sayi wannan bindiga a cikin garin na Kano. Wanda al'amarin da ya sa aka kama su tun farko ita dama hukumar 'yan sanda ta Najeriya baki daya, wato dai karkashin shi kansa shugaban kakakin rundunar 'yan sanda na cikin ƙasar ta Najeriya baki daya ba da umarni a dangane da dukkanin waɗansu 'yan sanda kan cewa su ƙara zage damtse musamman a cikin wannan watan azumi da ya shigo na Ramadana, wajen ganin cewa kowane ɗan sanda ya kare eriyar da yake tare da ita, sannan kuma ya yi ƙoƙari wajen kare dukkanin wani haƙƙi da ya rataya a wuyansu, wanda ko kaɗan su kuma 'yan sandan cikin jihar Kano dama ba su da tsoro, wanda suka ɗauki nauyin hakan kuma suka tabbatar da cewa za su tabbatar sun gudanar da hakan a dangane da kawo ƙarshen ta'addanci wanda suka san da shi da ma wanda ba su san da shi ba. Wanda shi kansa a kwamishinan 'yan sandan jihar Kano wanda ya nasara kuma ya ci ribar kama wa'annan 'yan ta'adda, sannan ta karkashin wata kungiya wacce take ta operation ci, lalle babu shakka ya ba da wannan sanarwa, ya ce da wannan babban umarni suka yi amfani wajen ci gaba da tashi wajen ganin cewa sun kama dukkanin wani mai laifi, wanda kuma cikin yunkurin nasa sai suka yi babbar nasara a dangane da kama 'yan ta'addan. Wanda dama tuni dai Kano ta zama kenan idan dai har aka ce 'yan ta'adda sun shigo zai kasance kamar za a ce an kare rekod idan sun shigo sun fita. Dama tuni tun lokacin da 'yan ta'adda suke kokarin shigowa cikin jihar Kano, Allah subhanahu wata'ala ya bata wani babban tsaro da idan dai har sun shigo to fa ba sa fita. Wannan dalilin ya sa su kansu 'yan ta'adda ba su raina Kanan ba wajen ganin cewa sun shigo sun yi kaza sun fita, saboda Allah ya bata babban tsaro a dangane da shigowa. Idan kana shigowa za a kama ka, to a wannan lokaci dai sun shigo cikin garin Kano, wanda kuma sun shigo cikin garin Kano cikin ikon Allah da hukuncinsa an kama wa'annan 'yan ta'adda kimanin mutum 4, nan kuma an tabbatar da cewa an ce za a kai su kotu domin a yanke masu hukunci wanda yake daidai da irin laifukan da suka aikata a dangane da na shigowa Kanan tare da karya doka, tare da cewa za su sai bindigu, tare da shigowa ta bakuwar hanya ta kuma ɓoyayyen hanyoyi. Wanda suke wa'annan 'yan ta'adda an kama su ne ba da komai ba sai da makamai kamar haka. An kama su da wukake guda 2, sannan kuma an kama su da adda guda 1, sannan kuma an kama su da kimanin kuɗi naira miliyan 1.40. Sannan bugu da ƙari daga bisani su wa'annan da 'yan ta'adda an kama su da tarin waɗansu kayan laifi waɗanda suka hada da fasfot da kuma ID card da sauran abubuwa da waɗanda suke na criminal waɗanda suka fi amfani da su na yau da kullum wajen ganin cewa sun aikata laifuka. Lalle babu shakka da su aka kama su, sannan kuma a cikin jihar ta Kano dama tuni shugaban 'yan sandan ya ce suna da masaniya akan cewa waɗannan 'yan ta'adda za su shigo, wato dai waɗannan 'yan ta'adda an masu ramni, wanda aka ce an kama su ne a cikin garin Hotoro, wanda a titin Hotoro aka kama su, wanda ya tabbatar da cewa 'yan ta'addan kenan sun fito ne daga cikin jihar Katsina, kuma dama su dukansu 'yan Katsina ne sai mutum ɗaya wanda yake shine ɗan Kano, wanda shine wanda ya basu a wata dama da kuma masaniya, wanda kuma shi kansa Allah subhanahu wata'ala ya sa cikin ikonsa da nufarsa
ya shiga hannu, shi ma kuma 'yan sandan sun kama sa, wanda a yanzu haka suna can adalci zai yi nashi. Ma'ana dai za a kai su wajen alkali domin ya yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata na kuskuren shigowa cikin kanan domin su je su gudanar da harkallar su ta miyagun makamai. To masu sauraron mu na yau da kullum duka dai wannan kenan shine rahoton da muke dauke da shi yau a dangane da 'yan ta'addan da suka shigo cikin jihar Kano, tare da ganin cewa sun cutar da al'ummar da suke a cikin jihar ta Kano, tare da ganin cewa kuma sun zo sun sai bindiga sun fita kuma salin alin wacce take kirar AK47. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, wanda ko shakka babu wannan ne yake kara mana karfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu mu ne da kullum. Mun gode.